أنوار التنزيل ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات. Ku gaggauta yin aikin alheri, kowannenku ya yi iya ƙoƙarinsa. Yanayin yadda ɗabi'un mutane suke, wasu daga cikinsu suna kiyaye sallah da yinta a kan lokaci, wasu suna raya dare da nafulfuli, wasu sun keɓanta da karatun Alƙur'ani da tadabburinsa, wasu suna yin azumi da yawa, wasu suna ciyarwa daga dukiyarsu don Allah. Dukkan waɗannan suna yin rige-rige wajen ƙwanƙwasa ƙofofin aikin alheri, suna neman rahamar Ubangiji. Ka tambayi kanka, ta wace ƙofar kake neman samun rahamar Allah? Asara dai, asara ce. Kada ka zama baka da aikin da kake neman samun rahamar Allah. أنوار التنزيل